har sun yi aure amma auren baya yana nan, auren baya yana nan, aka dafka wani akai. Bari ba ku misali guda biyu. Allah ji kan Sheikh Abubakar Turaita sai ya kira wani ina hizba ya ce min malam akwai wani almajiri na a Fataskum ya ji fatawakka a rediyo akan raja'a, wato mai da aure kome, sai ya ji abin da ka faɗa shi kuma ya yi daidai da abin da ya faru ga matarsa. Sakinta ya yi saki ɗaya. In mutum ya matarsa saki ɗaya yana da iko ya mai da ita ba tare da sharaɗi hudu ba, ba sai an sake sabon ɗaurin aure ba, ba sai ya sake biyan sadaki ba, ba sai da izinin wali ba, ba kuma sai da izininta ba. In yi ce ya mai da ta koma. To sai ya ɗauki abokinsa sai suka je gidan waliyinta, sai ya ba da haƙuri ya ce ya mai da matarsa, sai walin ya ce ba mu yarda ba. Kalman cewa wali bai yarda ba ya sa maidowa ba ta yi ba, to kun ji inda problem ɗin ya faru. Sau da haka sai ta ƙare idda a haka akan an mai da ita amma wali bai da ta koma ba, ita kuma sai ta lissafa jini uku, kawai sai ta je ta yi aure. Sai bayan ta samu ciki da wannan sabon mijin, sai kuma shi wannan tsohon mijin sai ya ji wannan fatawar da ne akan sharaɗin komi, sai ya ga ai yayi daidai da abin da ya faru gare shi, sai ya kira malaminsa, malam Turaci kuma sai ya haɗo shi da ni, sai na ce a nemo sabon mijin, a nemo tsohon mijin, a nemo danginta, kowa ya zo da danginsa same na ofis. Suka zo, na ce tsakaninki da Allah wanda in kin mutu za ki koma gare shi, kuma shi kadai zai miki hisabi ko ba za ki fita ba in kika yi ƙarya. Mijinki ya mai da ke kafin ki gama idda? Ta ce eh. Na ce waliyin, lokacin da wannan ya zo baka haƙuri ya gaya maka cewa ya mai da matarsa? Ice ya faɗa, amma ya ban yadda ba malam. Na ce a ba yadda ka nake so in ji ba tukunna, ya dai gaya maka haka? Ice eh ya gaya min. Ka tabbatar ya faɗa? Ya ce ya tabbatar. Na rubuta. Kaga yanzu ita ta ji, waliyinta ya ji an mai da ita, kuma ta je ta yi aure. Sai na ce to sakamakon wannan shaida da muka samu guda biyu ya nuna cewa ke matan wannan ce. Sai ɗan ya ce to ni fa? Na ce tab kai, na ce sa'a ka ɗaya da baka san an yi haka ba, da daga nan zan sa an yi zuwa su ci kwikwiye ka su kotu da kai, alkali ya koya maka hankali, amma baka sani ba shine dalilin da ya sa ka kubuta. Shi wannan sabon angon kawai sai ya faɗi, yan hizba suka ce min ga can ya faɗi. Ita ma kuma to ni malam wallahi na fi son sabon. Na ce ai baki da sabo, ai ke mata aure ce. To ciki na fa da ɗana a cikinta. Na ce wannan fa shine matsalar da za a kai wa malamai. Wani ya yi wa matan wani ciki, ɗan na mai matan ne ko na shi sabon angon ne? Idan na mai matan ne to ya za a yi? Kaga ya samu jari ko ya samu albarka. Idan kuma na wancan ne to ya za a ɗauki ɗan